Top Arewa TV, tashar al'umma. Hamisu ya isa kuma kana da aiki gaba, ya isa ya hankali ka da Hamisu breka na mishi kowa mai soyayya mai saukowa. DJ, Jose, ana masu yin c'est bon, ya isa, Hamisu breka, kainaka, kuma kowa ya gani, su shaida.
zuciya ta to kai da sai mu haska ka
zama in dai kaunar ita ake haƙi. Soyayya ke zama kalau sanan na ji duniya abun mai kaunar ka za ka ce salam a kan duniya kujo sun fara'un kamar kiran kalam ni ma masoyiya zan bayyana bikin na zama can da jirgin masoyi za ka wuce zo ka karbi sakona da na tare da yi wasiƙu ne za ka kai wa mai sona wayo na rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi idan an raba wani duniya wala za ta tashi mai faɗi a ɗan ba ka tabbali a baka ruwa amma ba su ki kula min da kaina ma'ajin sirrina. Kaga ko mu ba baki bane in muka ƙara nawa ma za a iya ba mu aure ko ba sadakan mu ne sarkin soyayya breka sarkin mai sarki na soyayya breka yaro mai tashi breka wanda bai da wasa breka mai baku mamaci breka sarkin soyayya kun yarda breka yanzu magana su shiya Top Arewa TV, tashar al'umma.